uwa, barkanmu da wannan lokaci da fatan kun yi lafiya. Ku kasance da ni Tsmarttech a inda za mu nuna muku sabon platform wanda yake mai suna XCH. Kamar yadda muka muku alƙawari 1 ga watan 1 na sabuwar shekara, in Allah yadda za mu sa muku bidiyo, to ku kasance da ni a ganin yadda za ku samu $5 ɗin ku kuma. Da farko za ka shiga application ɗin XCH. Bayan ka shiga application ɗin, wannan shine link na application wanda zai buɗe kenan. Gashi za ka yi register now. Ka danna register now. Nan ɓarinka hannunka na dama za ka canza code ɗin, ka mai da shi code ɗin ƙasar da kake. To gashi nan dai kamar yadda kuke gani ya fito a Chinese. Sunan duk da ya fito a Chinese ba wani matsala ba ne. Ko da an turo maka code ɗin, za ka lalubi ƙasar da kake ne kawai ka saka. Kamar mu yanzu da muke a Najeriya, za ka ringa tahowa sai ka nemi code mai 234, code ɗin ƙasarka kenan. Kamar yadda kuke gani muna kan lalubo coins ɗin. Code 234 Nigeria. To ina Najeriyan take ne? Ta ɗan mana nisa. Amma ina ga tana nan haka. Yauwa ga ta nan Najeriya. Za ka sa, sannan za ka rubuta number wayar da za ka yi register. A nan gashi nan enter phone number. Bayan ka sa number wayar, za ka taɓa get code. In ka danna get code, ga sakannin nan sun fara lissafa maka, za a turo maka da code. Yawa ga code ɗin nan sun turo. Za ka rubuta enter verification code. Bayan ka rubuta code, sai login password. Su kuma wannan login password ɗin za ka ƙirƙiri guda 6 ne, nambobi guda 6 wanda za ka yi amfani da su. Bayan ka rubuta code guda 6, za ka ƙara rubuta shi da enter login password guda 6 shi ma. Sannan security pin ƙwaya 4, nambobi 4 wanda za ka cire kuɗin zuwa nan gaba. Nan ƙasa ma za ka ƙarasa. Sai invitation code. Waye ya yi inviting ɗinka. A nan shi kuma invitation code za mu ajiye muku shi a ƙasan bidiyon, ta yanda za ka iya register, saboda dole sai da wanda ya yi inviting ɗinka sannan za ka iya withdraw. Bayan ka gama sai ka yi register. To gashi success. To application ya yi register. Sai ka danna login. Haka zai buɗe maka cikin application ɗin kamar yadda kuke gani. To bayan ya buɗe maka, nan ga wallet. To wallet ta fara reading amma ba ko dala ɗaya a ciki. Ta yaya za a yi ka samu wannan dala? Ku kasance da ni Tsmarttech a inda za mu kawo muku bidiyo na gaba yadda za ka yi mining ka samu ita wannan dala 5 ɗin.
Mun gode da ziyartar channel ɗinmu mai albarka. Haka manta ka danna mana alamar subscribe.